له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زامي درسنا 20 إن شاء الله تعالى a cikin karatun littafin al-usulu thalatha wanda al-imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala ya wallafa. Wannan darasi da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Jawahir wadda ke wannan unguwa ta Darmanawa a jihar Kano tarayyar Najeriya. Idan ba manta ba, mun shiga risala ta al-usulul thalatha. A darasin da ya gabata malam ya fara asalin littafin sa na al-usulul thalatha wanda yace wajibi ne waɗansu asalai guda uku mutum ya san su wanda yake mukallafi. Na farko ya san ubangijinsa, ya kuma san addininsa, sannan ya san annabinsa, ya ce shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Don haka zai ɗauki waɗannan usul ɗin guda uku, bayan ya faɗe su a dunkule zai ɗauko wanne ɗayansu yanzu ya yi bayani dogo a kansa. Shi ne ya fara da cewa fa'iza ƙila laka man rabbuka, wanda malam zai karanta mana larabcin don ya zama muna bi, sannan sai mu biyo baya da sharhi insha Allah. Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fa idza qila laka man rabbuka faqul rabbi Allahu alladhi rabbani wa rabb jami'a alamin wa rabba jami'a alamin bi ni'matihi wa huwa ma'budiyyin laysa li ma'budan siwahu. والدليل قوله تعالى الحمد لله رب العالمين وكل ما سوى الله عالم وأنا واحد من ذلك العالم. وكل ما سوى الله عالم. نعم. وأنا واحد. وكل ما سوى الله عالم وأنا واحد من ذلك العالم. malam yace fa idza qila laka, idan aka ce maka, wato ya sake kawo abin da sigar tambaya. A darasinmu na baya mun yi bayani cewa malam ya kawo wannan siga ne domin salo na isar da saƙo. Ya yi maka tambaya sannan ya baka amsar wannan tambayar, wanda shi zai fi zaunar da abu a cikin zuciya da kuma nuna muhimmanci na yin tambaya a wannan addinin namu na musulunci. To sai ƙara ɗauko gaba guda ɗaya, ya ce idza qila laka, idan aka ce maka man rabbuka, wane ne ubangijinka? Tunda a baya ya ce ka san ubangiji shine farko, sai ce idan da mai tambaya zai tambaye ka, ya ce maka man rabbuka, wanda wannan kuma tambayar kowanne mutum, musulmi da wanda ba musulmi ba, duka inda mutum ya yi rayuwa an busa masa rai ya koma ga Allah, zai amsa wannan tambayar ta man rabbuka, cewa wane ne ubangijinka. Ya ce faƙul, abinda za ka ce shi ne rabbi Allah, ubangijina shi ne Allah, alladhi rabbani, wanda ya raine ni, wa rabba jami'al alamina, kuma ya raini dukkanin talikai, bi ni'amihi, da ni'imominsa, wa huwa ma'budi, shine kuma abin bautata, laysa li ma'budun siwahu, ba ni da wani abin bauta koma bayansa. Wannan shine amsar da malam ya bayar kafin ya kawo dalilinsa.
yace dalili akan haka Allah yace alhamdulillahi rabbil alamin, dukkanin yabo da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. To idza qila laka man rabbuka, anan tafsil ne zai yi na abin da ya kawo mujmalan a baya, wato abin da ya kawo shi a dunkule ta cewa ma'rifatul abdi rabbahu. To anan zai yi bayani dalla dalla akan wane ne ar-rabb, wato wane ne ubangiji subhanahu wata'ala. Shine yace idan aka ce maka man rabbuka, wane ne ubangijinka, sai yace fa qul rabbi Allah, kace ubangiji na shine Allah, Allah subhanahu wata'ala. Anan yace rabbi Allah alladhi rabbani, wannan wanda wato yayi tarbiyata, ya jibinci al'amari na, kuma ya raini dukkanin talikai ma na duniya. To anan tarbiya da yake nufi anan cewa Allah ta'ala shine ya raine ni, ya kuma raini dukkanin halittu, dukkanin talikai. To tarbiya kala biyu ce. Akwai tarbiya wadda take wato tarbiyatul ajsam, tarbiya ta ginin jikin dan adam. Ma'ana mutum a bashi kamar wato abincin da zai ci, a bashi hankali, tarbiya ta hankali. Akwai tarbiya ta al'aqal da tarbiya ta alfikir. Tarbiya ta hankali, tarbiya ta iya tunani. Dukkanin wannan gaba ɗayan su Allah ta'ala yayi ni'imar su ne ga bani Adam a dunkule, ba tare da ware musulmi da wanda ba musulmi ba. Wato Allah ta'ala kamar yanda ya jibinci lamarin mu'minai, to haka kuma yake jibintar lamarin waɗanda ba mu'minai ba a cikin abin da suke tarayya a ciki. Tarbiya ta halitta kenan. Kamar yanda Allah yakan ba wa mu'mini dukiya, haka zalika yana iya ba wa wanda ba mu'mini ba dukiya. Wataƙila ma ya zama shi yake yi wa 'yan unguwar sadaka, su kuma musulmi ne, shi ba musulmi ba. Wannan wani ba zai je ya shakka ya ce anya akan daidai muke kuwa, saboda ga wani an buɗa masa kuma shi sallan ma baya yi. Maga mu kullum muna yin sallah kuma babu, wannan baya cikin mizani da ke nuna cewa ga wanda Allah yake so dan ya bashi kuɗi, ko dan ya bashi dukiya, ko dan ya bashi matsayi. Wannan baya ciki. Saboda Allah ta'ala kamar yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, yace Allah ta'ala yana bada duniya ga wanda yake so da wanda baya so. Yace amma baya bada imani sai ga wanda yake so. Daga kai din Allah yake so har ya baka imani, ka yarda da shi, ka yarda da annabinsa, ka yarda da ranar lahira. Shi yasa Allah ta'ala yace ba dan mutane su zama ummatan wahida, su zama al'umma guda ɗaya, wato su fara tunanin kafirci shine hanyar tsira, to da mun sanya wa waɗanda suka kafirce a sanya gidajensu su zama na gwal, suna da matattakalai na gwalagwalai wanda za su dinga hawa sama, suna da buruj, gidaje wanda suke hawa bayan hawa, ma'ana suna rayuwa ta jin daɗi. Ba dan kar wani shakka ta shige shi, Allah ya ce da sai ya sa duk kafirai su zama haka, mu'mine kuma su zama suna cikin yanayi na matsi. Amma sai ya kaddara cewa yana saukar da arziki bi qadarin ma yasha, gurgurdan abin da Allah ta'ala ya hukunta zai saukar kenan. Shi yasa ya ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, kada jujjuyawa da fankama ta waɗanda suka kafirce ya zama a bayan ƙasa, ya zama ya ruɗe ka. Wato ya zama kana kallon cewa kamar su ne suka samu rabo mai girma kenan. Wannan al'amarin ba haka yake ba. Don haka wannan tarbiyyar Allah ta'ala yana bawa kowa. Ma'ana kowa ko yayi imani da Allah ko bai yi imani da shi ba, Allah yana bashi idan da zai gani, yana bashi hancin da zai shaka da shi, ya bashi hannun da zai taba, kafar da zai taka, jikin da zai yi motsi, ya bashi abincin da zai iya ci yau da kullum, ya zama yana cikin kwanciyar hankali fiye ma da watakila wani mai imani. Yanda ƙasarsa take zaune lafiya, kai ƙasarku ba a wannan zaman lafiya. Yanda ake da wadata da ni'ima a ƙasarsu,
wataƙila kai babu ita a wannan ƙasar. To wannan kar ya ruɗe ka, domin Allah ta'ala shine rabbul alamin, kuma su waɗannan wanda ba musulmi ba su ma suna cikin al'alamun. Don haka dan Allah ya yi musu wannan, wato wannan wani abu ne wanda yake gamamme, tarbiyya ce ta al'ajisam kenan. Don haka kaga tarbiyya ta jiki kenan ta kunshi halittar mutum ma da Allah ya yi. Domin da a ce Allah ta'ala ba zai kula kowa ba, ba zai jibinci lamarin kowa ba a nan duniya, sai wanda ya yi imani, to da ba zai halicci ma kafiran ba. Amma kaga da ya halicce shi kuma ya kaddara masa kafirci, sai kuma yake azurta shi, amma ya nuna masa hanya ta daidai da kuma wadda take ba ta daidai ba, domin ya zaba inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Sannan yake jujjuya kuma al'amarin su, idan ba shi da lafiya Allah zai ba shi lafiya, kamar yadda zaka sha magani haka shi ma zai sha kuma zai samu lafiya. To akwai kuma tarbiyya ta wato keɓantacciya, khassa kenan. Waccan tarbiyya ce amma wadda tashmalul mu'min wal kafir, ta kunshi mumini da kafiri, kamar halittar mutum, kamar ba su ji, ba shi gani, ba shi yanda zai yi tafiya, yanda zaka hau jirgi haka zai hau, ka hau mota ya hau, ka kunna fanka ya kunna. Wannan duk saboda babu wani lada da aka rataya a jiki, ce to wanda ya kunna fanka da wanda ya kunna AC, inda AC ne to a gidanka to ladanka kaza ne, mai fanka kuma ladansa kaza ne. Babu shi, yasa mumini yake da shi, kafiri yake da shi. Amma akwai tarbiyya khassa, wadda khassa ce bil mu'minin, ta kunshi mu'minai kadai, ita ce tarbiyya ta imani. Wato imani da Allah yake bawa mutum, ya bashi kuma dacewa da aiki nagari da dacewa da gaskiya, ya zama Allah ta'ala ya kare shi daga dukkanin sharri, ya kuma nuna masa hanyar alkhairi. Wannan Allah baya yin ta sai ga mumini. Yasa annabi ya ce Allah yana bada duniya ga wanda yake so da wanda baya so, amma baya bada imani sai ga wanda yake so. To shine malam yace allazi rabbani, wato Allah shine ubangiji na wanda ya tarbiyata. Yanzu kun gane ma'anar rabbani kenan. Ar-rabbu tana kunsar abubuwa, sunaye na Allah da sifofinsa guda uku. Na farko shine al-khaliq, na biyu ar-raziq, na uku al-mudabbir. Ma'ana Allah shine, in ka ji an ce rabbu, misali ka karanta a suratul Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin, to tana nufin alhamdulillah alladhi khalaqa wa razaqa, kuma ya zama yana tadabbur na shu'unil alam. Ma'ana wanda ya halitta, yake azurtawa, kuma yake jujjuya al'amarin al'alamun, talikai kenan, kamar yadda zamu yi bayani a gaba. To shi yasa kaga da yace rabbani, ji shi malam Muhammad bin Abdul Wahhab yace wanda ya tarbiyata tun lokacin da ma ban san ina nake ba. Domin Allah ta'ala ya amfani da kalmar rabbu dan ya nuna maka cewa idan an ce rabbani, wato in ka ce akwai marbub, akwai ar-rabb, akwai wanda shine ubangiji, akwai kuma wanda shine bawa, ko shine wanda yake ƙasa da wannan ubangiji. To tun daga ciki Allah ta'ala yake tarbiyar dan adam. Kaga lokacin bai ma san ina yake ba, yana dugon mani, ya zama gudan jini, ya zama tsoka, a fitar masa da ido, a fitar masa da hanci, kafafuwa da komai, har a kaddara ranar da za a haife shi. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad. Kullu shay'in indahu bimiqdar. Allah ya ce wa ma tagibul arham wa ma tazdad, da ma idan an sa EDD na haihuwar in ya ƙara, Allah ya ce mun san zai ƙaru. Na ma tagibul arham wa ma tazdad, idan ma ya ragu a ce ai da an sa ran sai nan da wata, sai nan da satin gaba za ta haihu, sai na kudar ta kama ta yau. Allah ya ce ya san dama ranar za ta kama ta. Shi likitan shine yake lalibe, amma Allah ta'ala da ilimi yake abinsa. Saboda haka wasu malaman kuma suka ce abinda mahaifiyar wato za a rage masa a cikin ciki na yanayin halittarsa, wani ya zo ba cikakke ba, wani kuma ya zo a cikakken mutum, shine abinda ake nufi wa ma taghibul arham wa ma tazdad. Komai dai yace wa kullu shay'in indahu bimiqdar, komai a wurin Allah, Allah yana yin sa ne da gwargwado da kaddararsa. To kaga rabbani kenan, wannan ita ce tarbiyyar da Allah yake yi wa bayi. To
to sai ce wa rabba jami'al alamin, kuma yayi tarbiyyar dukkanin matalikai. Kaga al'alamina anan ya kunshi mumini, ya kunshi kafiri, ya kunshi dabbobi, ya kunshi aljanu, ya kunshi jimadat, ya kunshi annabat, wato ya kunshi duwatsu da tsirrai da ruwa da teku da duk abin da ka gani na halitta wanda yake saman ƙasa ko yake ƙasanta, to Allah ta'ala ya san da ita. Shine wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Allah ta'ala ya ce dukkanin dabbar da take kan ƙasa to Allah ta'ala ya san da ita, ko a ina take kuma ko a wani rami take. Shine wa rabba jami'al alamin bi ni'amihi, wato yayi kuma tarbiyyar dukkanin al'alam a halittu da ni'imarsa, wato kowace halitta Allah ta'ala akwai irin ni'imar da ya mata. Kenan yanda ake cewa survival of the fittest, ya zama ana rikici akan abinci, to wannan a yanda Allah ta'ala ya tsara duniya ba haka take ba. Wato greed ne na mutane shine yasa har wane ya cinye abincin wane, amma Allah ta'ala ya sako kowace rai duniya da abincinta. Abinda zai nuna maka cewa duk abinda aka halitta da arzikinsa yake zuwa daga wurin Allah. Yaron da aka haifa yau, kai mahaifinsa kana da kaya kala 10, ma 'yan barka suna zuwa suna gaisuwa da sauransu, sai ga an tara mai kaya kala kusan 30 ko 40. Shi yau ya zo duniya, amma Allah ya kaddara yana da set 40, kai babansa shekararka 40 a duniya, amma set ɗinka 10. Allah ta'ala ya aiko shi duniya dama da arzikinsa, kuma a cikin mahaifiyarsa ya sa masa arzikin da zai ci ta hanyar cibiyarsa. Daga jinin mahaifiyarsa ake tace mai abinci, shi kuma a tura masa. Sannan abin da zai fitar kuma na ƙazanta a cikin, aka sa kuma yanda cikin zai yi maganin wannan abin cutarwa, kuma ya fitar ta wata hanya ta daban tare da na mahaifiyar. Sanda aka yi wannan kai kana ina? Sai kuma ya zo duniya, sai Allah ya juya abincinsa sai ya dawo kirjin mahaifiyarsa. Ba ana nan an shekara 2, sai kuma a sa masa abinci ya fara cin masu laushi har ya tashi, har wata ran ma sai ya bazama yana cewa wai za a toshe mai hanyar cin abincinsa. Shi ya fara rigima, wanda ya za a rufe mai hanyar cin abinci. Kaga wannan duk rashin fahimtar wa rabba jami'al alamin bi ni'amihi ne. Shine bi ni'matihi anagu, akwai bi ni'amihi, za mu yi sharhi akai. So dukkanin halittu Allah ta'ala ya yi tarbiyyarsu da ni'imominsa. Malam ya ƙara ni'imomi a nan don ya nuna maka kowace dabba, kowace halitta da Allah ya yi, akwai ni'imar Allah a tare da ita. Na haka abincin tururuwa ba daidai yake da abincin ɗan adam ba. Haka zalika abincin da kifi yake ci a ƙasar ruwa, to ba shine kuma wanda ɗan adam yake ci a saman ruwa ba. Kuma Allah ta'ala ya sanya wannan zai iya cin wannan, wannan ya ci wannan, da haka rayuwa za ta gudana a cikin salama. Kowanne yana da abincinsa da Allah ya ajiye masa. To anan ya ce bi ni'amihi, da ni'imominsa. Kaga ni'imar Allah ta fara tun daga lokacin da Allah ta'ala ya fara halittarka, tun daga lokacin da baka san ina zaka je ba, har ka zo ka fara girma, ka fara rarrafe, ana zaunar da kai ana murna cewa ya fara zama. Sai gashi kuma ya fara rarrafe, daga nan sai ya fara tafiya, ana daddafa abu, daga nan ya fara fita kofar gida, in ya ga bako fuska ya da yana kuka, daga nan har ya fita ya fara wasa da yara, har ma yayi abokai. Tun sai ga wai ana neman sa ya tafi yawo, ana tunanin ya za a yi ya samu ya dawo gida. Shi yasa Allah ta'ala ya ce dan adam Allah ya halicce shi min nutfa fa idha huwa khasimun mubin. Wato an halicce shi daga dugon maniya, amma sai gashi wai har ya zama mai husuma, wai har ma yana iya musu, yana so ya bayanin cewa shine mai gaskiya. Fa idha huwa khasimun mubin. To anan ya ce bi ni'matihi, a wata nuskar kenan, a wata kuma bi ni'amihi, da ni'imominsa, wanda ni'am anan da ya jingina jam'i ne. An ce ni'am jam'i na ni'ima. Ya ce bi ni'amihi, da ni'imominsa, wannan yana nuna ni'imomin Allah suna da yawa. Idan kuma ka ce bi ni'matihi, da ni'imarsa, shi ma yana nuna ni'imar Allah tana da yawa.
domin idan aka samu mufrad sai aka yi idafarsa to wannan yana nuna umum, ma'ana yana nuna gamewa. Idan aka ce bi ni'imar Allah, to sai aka ce hidin nan da aka jingina na wannan damirin idafa ne, don haka ni'imomin Allah kenan, ba za ka ce da ni'imarsa ba guda ɗaya, domin ni'imar Allah ba ɗaya ce akan ɗan adam ba. Hakan ka ce bi ni'amihi kuma wannan ya fi fitowa fili cewa Allah ya yi tarbiyyar dukkanin halittu da ni'imominsa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kage ya ce wa in ta'uddu, idan da za ku kididdige ni'matallah, ni'imar Allah, to kuma sai ce la tuhsuha, a gaba kuma sai ta zo da wawun, tana nuna ba za ku iya kirge ta ba. Kuma ya ce ni'ima da mufrad, amma sai ka ce tunda an jingina ni'imar zuwa ga sunan Allahu, to ta nuna ni'imar mai gamewa ake nufi ba guda ɗaya ba. To haka zalika kamar faɗinsa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rahamar Allah da ya ce rahmatallah, wannan yana nuna rahamar Allah mai yawa, ba wai rahamar Allah guda ɗaya ba, a kusa take da mu'minai. Haka kamar faɗinsa a suratul an'am qul falillahi alhujjatul baligha falau sha'a la hadakum ajma'in. Yace ka ce Allah ta'ala gare shi ne hujjoji suke waɗanda suke kai makura wurin wato rashin karya su. Kaga hujjatallah ya faɗi hujja da mufrad singular, amma sai aka jingina ta zuwa ga sunan Allah, wanda yana nuna ma hujjojin da yawa kenan. Shine malam yace wa huwa ma'budi. Idan baka gane ba, wannan sifa ce kashifa yake so yayi, tunda ya ce rabbi Allah allazi rabbani, ubangiji na shine Allah wanda yayi tarbiyata, wa rabba jami'al alamin, kuma yayi tarbiyar dukkanin halittu ma bi ni'amihi, da ni'imominsa, sai ce wa huwa ma'budi, shine abin bautata. Ana shi kadai zan bautawa ba tare da ku hada shi da abokin tarayya a cikin bautarsa ba. To anan gabar yana nufin shine wanda zan kusanta da ibada, ma'ana duk abin da ya zama ibada ne to wannan wanda ya tarbiyata shi zan yi wa, wanda ya halice ni shi zan yi wa, wanda ya tarbiyata ya bani ci ya bani sha. Wa idza maridtu fa huwa yashfin, idan kai rashin lafiya shi zai bada lafiya. Shi ya taso da dan adam tun yana karami har ya girma, khalaqakum min da'afin thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba. Har ma yazo cewa khalaqakum min du'ufin, dan a nuna raunin naka ya kai rauni lokacin da kake kankani, baya iya wa kansa katabus. Idan kuda ya hau kan jikinsa ko wani abu ya tsalla a jikinsa sai an cire masa, ba zai iya cirewa da kansa ba, har ya zo ya fara tsafta da kansa. To sai ya ce wannan ibadar ba zan yi wa kowa ba sai wannan wanda ya tarbiyata, wanda ya halice ni, li'annahu wahdahu alladhi yastahiqu an yu'bad, domin shi kadai ne ya cancanta a bauta masa. Sai Allah ya ce ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin, ma'ana ku saurara, halitta tasa ce, haka umarni nasa ne. Da haka zaluncin da yafi kowanne zalunci, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa masa cewa mafi girman zalunci a duniya shine an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Yace ka sawa Allah kishiya alhalin shi ya halice ka. Ma'ana na sha ba da misali, yaronka ne ka sa shi a makaranta, sanda kake ta sai mai saralak da nido take ko nano da madara da wane ne, ka sa shi makaranta yana primary, kai masa uniform, kai kaza, ka kai shi secondary school, ya gama jami'a, ya samu aiki, kai kuma rauni ya zo maka kana shekara 70 80 90. Sai zama duk wata idan ya dauki kudinsa sai je wurin makocinka ya ce ga kudina na samu, ya kake so a yi da shi. Kamar haka ne mutumin da yake bawan Allah kuma sai ya bauta wa wani Allah, domin lokacin da Allah ya halicce shi bai yi shawara da wanda kake bautawa ba, bai kuma sanar da wanda yake bautawa ba. Haka zalika shi din bai ba da gudunmawa a cikin halittarka ba, to kuma dan me zaka dau bautar Allah din ka kai masa? Shi yasa yace wannan yafi kowanne zalunci girma, saboda Allah yace ma ashhadtuhum khalqas samawati wal ard wala khalqa anfusihim wama kuntum muttakhidhal mudillina aduda. Allah yace bai shaidar da mutane
ko halittunsa lokacin da zai halicci sama ko ƙasa babu wanda ya kafa shaida, shi kaɗai ya kayarsa yanda yake so ya ganta. Yasa ya ce farji albasara hal tara min futur, ka kalli saman kaga wani tasgaro, wani wuri da ya kamata a ce nan ba haka aka yi shi ba. Za ka iya cewa ma kallo ɗaya kai ai baka lura sosai ba. Ya ce a sun marji albasara karrataini yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Allah ya ce kai ta maimaita kallon kaga a sama akwai inda za a yi gyara babu. Ba haka kuma a halittarka yanda Allah ta'ala ya halicce ka, ya ce kai ma bai kafa ka shaida ya kake so a yi ka ba. Da haka da ka ganka a Najeriya ka yi haƙuri. So da haka aka tsaro dama za ka zama a nan. Domin da za a yi shaida da kai watakila ce to ga yanayin ƙasar da za ka, ya kake gani? A ce an yi shawara da duk ɗan adam, ya kake gani a yoka a nan ko kar a yoka a nan? Da yawa da ba ma nan. Amma kaddara wasa ce wannan kuma yana nuna girman ikonsa, cewa babu wanda yake tarayya da shi a cikin al'amarinsa. Shi yasa ya ce la mu'aqiba li hukmihi, babu mai cin dunduniyar hukuncinsa. Ba ana gyaran constitution ba, kwanan nan ma ana ta yi duk lokaci a ce a ƙara ɗauko constitution na Najeriya a gyara. Kaga wasu sun yi dokoki sai a zauna a ce ya kamata can a ɗan gyara kaza saboda yanzu duniya ta ci gaba. A can kuma ai an tauye haƙƙin manoma a ɗan gyara. Allah ya ce shi in yi hukunci ba mai gyara. Shine la mu'aqiba li hukmi, wato ba wanda yake ta'aqibi. Har malamai ma suna juna ta'aqibi. Wani ya kawo kaza ya ce Bukhari ne fitar da hadisin, sai wani yazo ya ce a cikin Bukhari ba hadisin, amma malam mantawa yana Muslim, ya masa ta'aqibi kenan. Allah ta'ala babu wannan a cikin al'amarinsa. Ala lahul khalqu wal amr. To anan ayar yana nuna tunda halitta tasa ce, to haka zalika shi yafi kamata ya bawa halittar umarni ta ne. Kamar yadda wancan uban shi yafi kamata ya bawa ɗannan umarni, shi kuma ɗan ya bi. Kuma ɗan ya kamata kyautatawarsa ta je wurin mahaifa, ba wurin wani ba, sai dai na wani ya zama nafila, amma na mahaifin ya zama farilla, da yarjewar shi mahaifa. Na fata kun fahimta. To shine wa rabba jami'al alamin bi ni'amihi, yace wa huwa ma'budi, shine abun bautata. To sai kawo wata jumla da za ta sake nuna ma tauhidi, sai ce laysa li ma'budun siwahu, ba ni da wani abun bauta face Allah. Wato babu wanda zan dau duk wani abu wanda aka sunansa bauta, to ba zan taba yi wa kowa ba sai Allah subhanahu wata'ala. Anan da yace fa huwa ma'budi, da ya fara gabatar da huwa, wannan alhasr ne, wato yana nuna shi kadai din zai yi wa babu wani a baya. Domin kamar fadin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, a larabci kana iya cewa na'budu iyyaka wa nasta'in iyyaka, ma'ana muna neman taimakonka, muna bauta maka. To amma in ka faɗi wannan ka buɗe jumlar, domin ka ce na'budu iyyaka, muna bautarka, zaka iya cewa wa kaza wa fulan wa fulan wa fulan, zaka iya cewa da wane da wane da wane. Amma lokacin da ka fara kawo iyyaka sannan na'budu tazo, ya nuna ka rufe a larabci. Shine hikimar kawo wannan ayar a haka, cewa kai kadai muke bautawa. Kaga ba za kuma in ka ce kuma sannan da wane, to sai kai sharhi, domin kai gwaranci anan. To haka zalika da yace huwa ma'budi, wannan alhasr ne, yana nuna shi kadai zan bautawa. Shi yasa yace laysa li ma'budun siwahu, babu wani wanda zan bautawa face shi. Malam yace in kana neman dalili akan wannan maganar da ya dai, to fadin Allah ne alhamdulillahi rabbil alamin. Allah yace alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wanda kalmar alhamdu wato tana nuna dukkanin dangin godiya da yabo da jinjina da zakai, to lillahi ga Allah yake, wanda shine rabbul alamin. Shi yasa yazo da alif wal lam, ba a ce hamdan lillahi rabbil alamin ba, aka ce alhamdu dan a nuna listighraq, duk wani abu da ka sani na dangin godiya to na Allah ne subhanahu wata'ala, shi ake godewa. Domin shine ya cancanta a gode masa akan abin da ya bayar, da abin da yake bayarwa, da kuma abin da ake sa ran zai bayar a nan gaba.
yanzu wani ya baka kyauta sai ka ce ka gode. In yana yi maka ni'ima yanzu, yana baka abinci, yana yin kaza sai ka ce wani mun gode bisa alherin da mene? Bisa alherin da? Idan kuma yanzu yake yi sai ka ce mun gode bisa alherin da kake mana. Amma akwai wanda ya ce wani mun gode saboda alherin da za ka yi mana nan gaba. Ka taba jin wannan? Ba Allah ake wa wannan. Saboda shi Allah ya yi maka a baya, yanzu yana maka kuma a gaba ma zai maka. Da haka shi ya cancanci duk dangin godiya. Sannan kuma shi ake godewa akan abin da ya yi daɗi a rai da wanda kuma bai daɗi a rai ba. Ma'ana za a zo mota ta karya mutum yanzu, Allah ya tsare. Mota ta karya mutum an same shi a asibiti, ya jiki sai ce alhamdulillah. Ce jiki yayi kyau. Zai ce ai jiki malam to sai haƙuri dai ga munan dai kawai. To babu wannan. So mutuwa ma za a yi wa mutum a ce ya haƙuri sai ce alhamdulillah. Ce mun gode Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ana gode masa, gamayyar godiyarsa game wata ya kunshi abin da ya wa mutum daɗi a rai da abin da bai masa daɗi a rai ba. Domin shi a wurin Allah duk abin da ya alheri ne gare ka. Ya ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. To sai rufe da wani abu da zaka gane hikimar, yace wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu. Allah yace in kaga ka buga wani abu ka nema kai mun ki baka, to sharri ne kai ne baka sani ba. Amma janye ka ake yi cewa karka je can wurin, kuma kana to duk wata hanya mun bi ta. Ce to sai dai a ƙara nemo wata hanyar ta daban kuma. Allah yace wani abun kuma zaka ki shi kuma Allah sai ya baka shi. Amma galibi hikimarsa kuma tana bayyana a nan gaba, sai kaga mutum ya zo ya ce ya goda Allah da bai bashi kaza ba. Mutum nawa ne zai nema auren wata kamar zai mutu, ce ma an ba ita ba shi kawai rayuwarsa ta kare. Sai wata ran kuma zai ganta a gidan dina, ce na goda Allah da ban aure wancan. Amma lokacin nan duk wani zarfin zaman da zarfin makan, duk wani bayani da aya da zaka ja masa ba zai gane ba. Amma Allah ta'ala ya san alkhairin da kai yafi dacewa da kai, sai ya daukar maka wannan alherin sai ya baka. To shi yasa ake gode masa, a ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ana godewa Allah saboda halitta da yi, wato halittar sammai da ƙasa da kai kanka halittarka da Allah yayi. Ka taba zama ka ce Allah na gode maka da ka halicce ni? Ka taba yi? Ko kana daukar halittar ita kanta ba ni'ima bace? Da ba a yi gaba ba maganar ka. Ce Allah na gode da ka halicce ni, kai min idanu, kai min fuska, kai min kaza, kai banni da sura ta cikakkiya. Ina nan da gabobi na yanda suke. Wani yanda kake sha'awa yake bashi, shi bashi da gaba. Ko kuma ya zo duniya kuma Allah ya kaddara wani abu an cire ta. Amma ya barka kai a haka. Sannan ka gode masa bisa ni'imar musulunci da ya maka. To shi yasa ake gode masa saboda halitta da ya, kamar yanda yace alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa. Kaga ana gode masa saboda halitta. Ana godewa Allah saboda shiryar da halittu da yayi. Ya shiryar da kai zuwa ga abin da yake maslahar rayuwarka ne, ya kuma shiryar da kai zuwa hanya madaidaiciya. Kamar yadda suka ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Godiya ta tabbata ga Allah da ya shiryar da mu zuwa ga wannan tafarki madaidaici. Ba mu kasance masu shiryuwa ba in ba dan Allah ya shiryar da mu. Sannan ana gode masa saboda shiga aljanna da za a yi. Lokacin da 'yan aljanna suka shiga aljanna, Allah ya sa mu a ciki, sai su ce wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Matsalar duniya ta kare. Allah ya ce ƙarshen da'awar da za su yi, ƙarshen furucin da za su yi na magana shine su ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Allazi awrathana al-ard, wanda ya gadar murna da wannan ƙasa, na tabawwa'u minha haythu nasha. Suna kekewa yawa a aljanna inda suke so. Haka zalika ana yin godiya saboda kyauta da yayi ta 'ya'ya, kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce alhamdulillahi allazi wahaba li 'ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi lasami'ud du'a.
haka ana gode masa saboda saukar da littafi ma da yayi ya nuna mana hanyar da zamu bi. Domin da ya bar mu Sudan a nan duniya kawai mu zo a haka ba tare da wani manual wanda za a ce idan ka je duniya ka bi alkur'ani ga tsarin yanda za ka yi kasuwa ga yanda za ka yi kaza, to da mutane sun shiga rikici. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Haka ana gode masa idan ya tseratar da mutane daga wata fitina ko wata azaba ko wani yanayi na jarrabawa. Alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin. Haka ana gode masa, wato ana gode masa saboda falala da yawa wani, kamar yanda suka ce wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Haka zalika idan Allah ta'ala ya kama shi kansa wanda yake zalunci ko kafirai ya zama yayi musu uquba, ana gode masa akai. Faquti adabirul qaumil ladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. To ana gode masa kuma kasantuwarsa shine mabuwayi wanda bai haifa ba a haife shi ba. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Kaga wannan duka yana nuna maka dangin godiya zuwa ga Allah subhanahu wataala da ake, wanda a kowane hali kenan ana gode masa. Da haka sai ya ce hujja akan cewa Allah shine ubangiji na wanda ya raine ni, ya raine dukkanin halittu da ni'imarsa, kuma shi zan bautawa, shine fadin alhamdulillahi rabbil alamin. Da haka anan zamu ga ya ce rabbul alamin, wanda idafa ce anan ma ya jingina ubangijin zuwa ga talikai, cewa ubangijin talikai ko ubangijin halittu. Kaga ta kunshi kowa kenan, domin kowa al'alam ne, kowa yana cikin al'alam. Idan an ce alam shine kullu ma si wallah, duk wani abu wanda ba Allah ba to yana karkashin al'alam, wato rabbul alamin kenan. To anan zaka iya cewa menene hujjar malan na cewa Allah shine ubangiji kuma sai kawo alhamdulillahi rabbil alamin. Wato menene yake nuna ar-rabb? Saboda rabbu da tazo a cikin ayar, ar-rabb tana nuna cewa Allah shine ar-rabb. Alhamdulillah kuma ta kunshi uluhiyar Allah, ma'ana alhamdulillah tana nuna cewa lalle akwai Allah subhanahu wata'ala kuma shine ya cancanta a bauta masa, shine alhamdulillahi rabbil alamin. To sannan da ya ambaci ar-rabbu anan yace kuma al-alamin, wannan yana nuna cewa Allah ta'ala yana da sunaye, yana da siffofi, domin tunda akwai shi to lalle akwai siffofinsa kenan, tunda akwai shi akwai sunayensa kenan. Kaga iya wannan ayar ta hada maka tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya da kuma tauhidul asma'i was sifat. Kamar yadda muka faɗa kullu ma si wallah, duk abinda ba Allah ba sunansa al'alam, kamar yadda malamai da dama suka faɗa. Amma al'alam, idan an ce al'alam, wato suna ne wanda yake jam'i ne wanda ba shi da mufrad, ba shi da singular. An ce alam jam'i ne, talikai kenan. To ta ya za a yi jam'in talikai sai a ce al'alamina? Kaga kenan al'alamina jam'in al'alam ne, al'alam din kuma shi ma jam'i ne wanda ba shi da mufrad. To kenan kalmar al'alamina jam'ul jam'i ne kenan, ma'ana jam'in wani jam'in ne. Amma idan za a yi segregating, a raba, a ce to duniya ya ta kasu, to shine za a ce alamul hayawan. Akwai duniya ta mene? Ta dabbobi. Akwai alamul ins, duniya ta mutum kenan. Akwai alamul jin, duniya ta aljanu. Akwai alamul nabat, duniya ta tsirrai. Akwai alamul jimadat, duniya ta daskararrun abubuwa kamar duwatsu da ire-irensu. Shi yasa az-Zajjaj, kamar yanda al-Qurtubi ya kawo cikin al-Jami' li ahkamil Qur'an, juz'i na 1 shafi na 215, yace al-alam shine kullu ma khalaqahu Allah fi dunya wal akhirah. Yace duk abinda Allah ya halitta a duniya ko a lahira ya shiga karkashin al'alam, ko kuma Allah shine ubangijinsa wannan abu. Wasu malaman kuma suka ce a'a, al'alam yana nufin, wato yana nufin duk wani jinsi na abinda Allah ta'ala ya halitta, to a karan kansa shi alam ne. Ma'ana a karan kansa
alam ne, ba wai jam'in gaba ɗaya bane, a'a kowa kenan yanzu alam ne. Suka ce me yasa aka sa masa suna alam? Saboda daga alama ne, ma'ana kai dinnan da ake ganin ka kana yawo a duniya to alama ce ta nuna akwai Allah. Yasa Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun, a karan kanku ma ba kwa ganin shaidar cewa akwai Allah? Shin ba kwa gani ne? Me yasa mutum da yake yawo, kai da kake yawo yanzu kake nuna cewa akwai Allah? Saboda kai ba kai kanka ba, kuma ba a yi ka ba daga komai ba, ya nuna kenan akwai mene? Akwai wanda ya yi ka. To wane ne ya yi ka? Shine Allah. Yasa Allah ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Shin an halicce su ne ba daga komai ba ko kuma su suka halicci kansu? Kaga babu ɗaya a ciki. Don haka duk wani abu na halittar Allah da zaka gani a duniya to yana nuna maka cewa akwai Allah. Shi yasa yace wani mai wake yake cewa duk abin da yake wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. A cikin komai ma yace ni akwai aya da nake gani da take nuna shi kadai ne. Ana Allah shi kadai ne daya ba shi da abokin tarayya. Shi yasa wata dattijuwa kamar yadda muka sha faɗa lokacin da Al-Ghazali ya shiga ƙasar su yazo ya ce zai yi lecture, zai tara mutane, gaya musu hujjoji guda 1000 da suke nuna akwai Allah. To ana ta tururuwa, ana tafiya cikin gari, matar ita sai ta nado itacen ta tafi bayan gari, ta tafi tsintar itace. Sai ake ce mata ga malam wani yazo zai yi lecture a garin nan, zai bada hujjoji 1000 da suke nuna akwai Allah. Yake kuma zaki tafi yin itace bayan ga ilimi can za a je a kwasa? Tace in ba dan yana da shakka 1000 ba zai buƙaci dalili 1000 ba. Amma ni ina tabbatarwa akwai Allah, bana buƙatar wannan dalilan. Saboda komai na kalla ina gane cewa akwai Allah. Shi yasa an samu wani bakauye wanda bai fito ya shaki iskar birni ba ma, an tambaye shi cewa ta yaya yake yarda cewa akwai Allah, bakauyen da yake lungu a bayan duwatsu. Sai ce haba alba'aratu tadullu ala alba'ir. Yace idan kaga kashin raƙumi a hanya ya nuna ma akwai wata dabba mai suna mene? Raƙumi. Wal atharu yadullu ala almasir. Idan kaga takun kafa ya nuna akwai wanda ya mene? Ya bi wannan hanyar. Yace yanzu a ce wannan saman da take da fijaj, take da kofofi, da wannan kasar da muke takawa, da ranan nan da ke tafiya ta je ta fadi, kai ka san da daddare baka ga ta dawo ta kasa ba, kuma gobe ta hudo ta inda ta fito jiya. Yace kuma a ce ba wanda yake gudanar da wannan, ba zai yi ba. A ganin ba wata aya a Qur'ani ko hadisi da ya ja, magana ce ta cewa Genesis na hankali da Allah ya bawa mutum, shi kansa yana nuna masa cewa akwai Allah. Shi kansa yana nuna masa akwai Allah. Shine malam yace wato al'alamin, kamar yanda Ibn Faris yake faɗa a cikin Maqayisul Lugha a shafi na 664, yace wadhalika anna kullu jinsin min al-khalqi fa huwa fi nafsihi ma'lam wa alam. Duk wani jinsi na halittar Allah yace alama ce da ke nuna akwai Allah. Da haka kaga dutse akwai wanda ya aje wannan dutsen. Halittar ka kai akwai wanda ya bambanta ka da raƙumi, akwai wanda ya wannan bambancin. Ya sanya raƙumi yana iya storin ruwa na wata ɗaya a cikinsa, kai ba za ka iya ba, ya nuna akwai wanda ya masa wannan tasarrufin. Na haka duk halittar Allah an kalla tana nuna akwai Allah. To sannan wato al-mawjudat, abubuwan da suke samammu nau'i guda biyu ne. Idan an ce al'alam nau'i guda biyu ne. Akwai nau'in da wato mushtarika ne fi jinsihi, ma'ana yana da ishtiraki a jinsinsa, shine ake kiransa da suna al'alamin. Akwai nau'in da kuma ba shi da ishtiraki, kamar irin su al'arshi da aljanna da wuta da kursiyin Allah. Waɗannan wasu malaman sun ce ba sa cikin al'alam, su suna cikin wani abu ɓangare na daban. Wannan magana ce ta wasu malamai ɗin. Shi yasa idan ka zo kafa hujja da cewa rububiyar Allah ta game kowa, to sai waɗannan malaman masu wannan fahimta suka ce karka kawo wannan ayar cewa Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai dai ka kawo wa huwa rabbu kulli shay'in, ana Allah shine ubangijin komai. Wannan ta fi nuna gamewar rububiyarsa sama da waccan aya ɗin.
sannan wato malam bayan ya kawo wannan cewa Allah shine ubangiji na da yayi tarbiyya ta yayi tarbiyyar dukkanin halittu kuma shi zan bautawa ba zan bautawa kowa ba face shi sai ka alamomin da ake iya gane kuma akwai Allah ana koda mun faɗi wasu amma sai zayyano cewa bima ta'arifu rabbak da menene kake sanin ubangijinka da me zaka san cewa akwai Allah da za a bar yaro a yanzu yayi rayuwarsa shi kadai a sako shi duniya kawai da kansa zai nemi masallaci zai je domin fitra ce ta Allah da ya halicci dan adam da ita cewa ya san cewa Allah shine ubangijinsa haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam a hadisi yace babu wani abun halitta da ake haifa face an haife shi alal fitra akan fitra sai dai iyayensa su mai da shi ba yahude ko ba nasare yasa zaka ga ƴaƴan wanda ba musulmi ba sai ga suna ta kokarin zuwa ina masallaci fitra tana jin su suna jin can din nan shine daidai sai dai a dinga zane shi a gida ana masa fada a hana shi wata rana a rufe shi a haka har a ƙi kasar da zuciyarsa sai ya haƙura amma shi zuciyarsa fitrarsa da Allah ya masa tana nuna masa wancan wurin shine gaske shine ibn al-qayyim yake cewa wa ahsanu ma unfiqat fihi al-anfas ko anfaqat fihi al-anfas wato mafi kyawun abinda ake bata numfashi a cikin sa shine at-tafakkuru fi ayatillah tunani a cikin halittun Allah ayoyinsa wa ajaiba sun'ihi yace da kuma abubuwan ban mamaki da Allah yake yi a duniya wanda zamu zo mu ji su yace walintiqalu minha ila ta'alluqil qalbi wal himmatu bihi ya zama mutun ya ciratu ya zama zuciyarsa tara ta yi kullun da tunanin cikin halittun Allah da kuma tunanin Allah subhanahu wataala duna shay'in min makhluqatihi ba tunanin wani abu cikin halittunsa ba kamar yadda yake cikin miftahu daris sa'ada a juz'i na 1 shafi na 221 dan haka kenan ashe akwai alamomin da ake iya gane ubangiji kamar yanda malam yace shine ubangiji na to wani kamar ya masa tambaya cewa to tunda ka ce shine ubangijinka wanda ya raine ka ya raine dukkanin halittu kuma shi zaka bautawa ba zaka bautawa kowa ba shi ba to ta ya zan gane akwai Allah akwai wanda zai iya maka wannan tambayar malam sai ka amsa yace akwai abubuwan da an kalla idan aka zaunar da mutum ana yi masa bayani da kansa zai gamsu cewa akwai wanda ya halicci wannan duniyar kuma shine kadai yake juya ta kuma shi kadai ne ba shi da abokin tarayya domin Allah ta'ala ya bada simple arithmetic abinda yake wani abu wanda yake mai saukin fahimta yace law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata da akwai wani abun bautar ko wani mahaliccin wanda ba Allah shi kadai ba waye wannan duniyar to duniya ba za ta zaunu ba duniya ba za ta zaunu ba me yasa yanzu kana da iko a gidanka matarka daya matanka biyu ko uku da ƴaƴanka kana shigowa zaka bada mene umarni za a bi sai a dauko wani magidancin a sa a cikin gidanka a ce ko biyu ne me zai faru ba sai zaunu ba waye zai sha wahala kuma ƴaƴan da matan saboda lokacin da zaka ce ku je ku yi bacci ɗayan zai ce ku zo ku yi mun noma misali kenan haka Allah ta'ala ya nuna wannan simple misalin cewa idan da akwai mahalicin da ba Allah ba yayin wannan duniyar to ba za ta zauna ba domin na saman zai yi ruwa na ƙasan yake fitar da tsirrai sannan na ƙasan ya fitar da tsirrai shi kuma na sama ya ce shi bai ga damar yin ruwa ba saboda haka ɗayan zai ce ka kwanta ɗayan ya ce ka tashi zaune kuma kai ba za ka iya kwanciya kuma ka zauna ba a lokaci guda ɗayan ya ce ka tafi sama ɗayan ya ce ka tsaya a ƙasa ɗaya ya ce rana ta fito ɗaya ya ce kuma kar ta fito kaga ba za ta zauna ba so idan mutum ya zauna yayi tunani kenan akwai abin da ƙarara zai nuna ma cewa Allah nan ba shi da abokin tarayya shi kadai ne yake juya duniya yake yin yanda ya so da duniya kuma yanda ya ga dama haka take tafiya daga ciki akwai asbab wanda ake iya ganewa cewa akwai Allah daga ciki misali akwai kallon halittunsa al-alawiyya was-sufliyya halittun Allah na sama da na ƙasa wanda wannan yana nuna ma girman azamar Allah da kuma hikimarsa cikin halitta da ƙarfin ƙudurarsa da kuma iliminsa cikakke
in ka kalli halittar Allah duk wannan abubuwan sai ka fahimce su a ciki. Na farko in ka kalli halittar zaka gane Allah da girma yake, ana faɗin haka ma ko? Sannan in ka kalla zaka gane wanda ya wannan halittar wallahi yana da hikima. Domin yanda ya idanka a gaban fuskarka akwai hikima. Domin da a baya aka yi shi zaka ce babu hikima kuma a maida ido baya. To yanda ya haka akwai hikima a ciki. Yanda ya kafafunka akwai hikima. Ka zuba surar halittarka, ka canza wani abu da Allah ya yanzu a surance ka maida shi wani wurin ka ga ya hotonka zai zama. A cikin halittarsa akwai hikima domin shine al-hakimu fi sun'ihi. Wato shine mai hikima cikin duk abin da ya aikata. Sannan kuma akwai kudura, ƙarfin iko. Domin ka kalli duniya zaka san wanda ya wannan duniyar lalle yana da ƙarfin iko, sannan yana da cikakken ilimi. Domin duk abin da ka kalla akwai ilimi a cikin sa. Akwai hikimar da ta sa yayi dan adam a haka yanda yake. Akwai kuma hikimar da ta sa miciji aka sa shi ya ja jikin sa. Kowanne akwai hikima. Sannan hanya ta biyu shine kamar an-nazaru fi ayatihi shar'iyya. Kallo a cikin ayoyin Allah na shari'a, hukunce-hukuncen da ya saukar. Wanda duk duniya babu wani kanun, babu wani kundi wanda aka taba amfani da shi aka zauna lafiya irin Alkur'ani. Ba wani constitution da zaka kawo ya zaunar da mutane lafiya. Dabba ta ji, kazar gidanka ta ji ba a tauye mata haƙƙinta ba. Akuyarka tana da haƙƙi, kai ma kana da haƙƙi, matarka na da haƙƙi, ƴaƴanka na da haƙƙi, maƙocinka yana da haƙƙi. Gaba ɗaya kuma kuna zaune a environment guda ɗaya amma wannan kundin ya ƙunshi haƙƙin kowa kuma bai zalunci kowa ba sai Qur'ani. Shi yasa Allah ta'ala ya nuna cewa a cikin hukuncinsa akwai al'adlu, akwai adalci, akwai kuma wato ƙarfin balaga ta ilimi a ciki. Kaga wanda ya tsara wannan lallai ya cancanta a bauta masa saboda ya kunshi jami'u masalihil ibad. Duk wata maslaha ta bawa in ya duba to akwai ta a cikin tsarin da Allah ya sako masa. Da kaga ana shan wahala to tsarin aka bari. Sauka aka yi daga tsarin shine wahala ta riskin mutane. Sannan hanya ta uku ana iya dubawa a gane cewa akwai mahalicci ubangiji ta hanyar abin da Allah yake jefa wa bawa a zuciyarsa na sanin cewa akwai Allah. Mutum yana zaune shi kadai, wani zaka ga ba musulmi bane sai ya tunani kawai zai fashe da kuka yazo ya ce shi zai musulunta. Kawai ya gane ba daidai yake ba. Wannan irin abin da yulqihi Allah yake jefawa a zuciyarsa na wato ma'rifatullah ta hanyar tunani kenan. Sannan kuma ta hanyar duba ni'imomin Allah. Ni'imomin da yake yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ba ku ga ciyarwar da Allah yake yi ba tun da ya halitta yake wannan ciyarwar kuma har yanzu arzikin wurin sa bai kare ba. Shine zaka roƙa yau ya baka, gobe ma ka roƙa ya baka, jibi ma ka roƙa ya baka, gata mun baka roƙa ba Annabi yace sai ya fushi da kai. Ma ka gwada wani ka je yau ka roƙa, gobe ka koma, jibi ka koma, gata yana fitowa sallah asuba zai ganka a kofar masallaci. Ce ai kai nake jira, ce kawai irin maye ne. Kaga ya samu malal, ya fara kosawa, ko da ya hango ka in baka gano shi ba sai ya shiga gida ya ce wancan wuri na san zai ya zo ce ba na nan. Allah ta'ala shi kadai ne baya wannan. Sanda zaka kunkwasa sai ce an bude maka, me kake so? Saboda sai ya baka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa arzikin Allah ta'ala tun da ya halicci duniya yake ciyar da ita kuma har yau arzikin bai kare ba kuma zai kare ba. Saboda haka kowa da arzikinsa. To wannan asbab ne, hanyoyi ne da ake gane akwai Allah, wanda malam zai mana bayanin su a gaba. Zai ce bima ta'rifu rabbak, da me zaka san ubangijinka. Zai kawo cewa da halittar sama da ƙasa kowanne in mun zo in Allah yadda zamu yi kokari tunda yanzu duniyar science ce. Duk wanda zai ce shi atheist ne bai yadda akwai Allah ba to zai kawo ma formula ta science. Cewa ai science ya nuna cewa duniya da a dunkule take, shikenan sai ta tarwatse sai sama ta je inda za ta, ƙasa ta zo inda za ta, shi ma ya zo gidansa inda zai je. Aka yi shi a haka. Wannan ya nuna kawai nature ce take cikin kiya na abubuwa, babu Allah, haka suke cewa. Da scientific fact din zaka gane cewa kuma akwai Allah. Mun zo kowace zamu dauko wani scientific fact a cikin ta, ko a sama ko a ƙasa ko a ruwa ko a halitta, wanda a science din da kake yi zai nuna ma cewa akwai Allah.
tunda Allah ta'ala ya ce lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Wannan cewa kowanne wata, kowanne tauraro yana da orbit, wato da rana da wata suna da orbit ɗin da suke zagayawa akai, akan su yake yin tafiya. Wannan Allah ya faɗa a Al-Qur'ani, amma lokacin babu ilimin physics, babu na geography, babu na chemistry, babu biology, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mutane wannan ilimin. Daga baya aka zo aka gane haka. To abin tambayar, wanne scientist ne a wannan lokacin ya yi wancan binciken ya gane haka kuma har ya rada wa manzo Allah ya shigar a cikin Al-Qur'ani? Babu shi. Allah ne. Ga nuna akwai Allah subhanahu wataala. To ire-iren waɗannan abubuwa din suna daga cikin scientific facts da malamai ke fitarwa wanda suke nuna cewa lallai akwai mahalicin da ya wannan duniya. Haka a darasin mu na gaba insha Allah ta'ala za mu yi sharhin alamomi da ayoyi da ake kallo waɗanda suke nuna lallai ubangiji subhanahu wata'ala yana nan kuma shi ya cancanta a bauta. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilayk.